a nan fa wani dan bidiya Kano yace duk wanda yace annabi bai san gaibu ba yace uwarsa ce bata san gaibu ko ba zagi yayi ba in ka bi wannan zagi wa zaga wallahi ya zagi Allah ya zagi manzon Allah kuma yana nan a Kano yana zaman sunsa Alkarmawi nace muku dan aji na ne wani daƙiƙi sai da aka masa demotion repeating lokacin muna nan shine Allah muna bayar da wasu shine yanzu ka rana masa ramaninta wai wanda yace annabi bai san gaibu ba uwarsa da zagi qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah ba Allah ya faɗa ba qul law kuntu a'lamu al-ghaiba lastakasartu min al-khair wa ma massani as-su dukkan ayoyi nan amma yi zagi kuma yan wasu yan bidiya ba wanda ya kwabe shi ko ya masa gyara ya ce kai Allah ne bai ce ba wanda ya san gaibu sai shi manzala ne bai shi da kansa ya ce bai san gaibu ba ga abubuwa hadisa ta faru a gidansa wanda ya nuna bai san gaibu ba aka yi wa matarsa kasafi ya dinga roƙon ta san ta yi ta nemi Allah gafara ko wata gafara sai da Allah ya sauka da Qur'ani ya barantar da ita abun wuyanta ya fadi raƙumi ya danne manzala tura sabai a ji a nema sai da aka daga raƙumi aka samu duk bai sani ba ga karan da yake cikin ɗakinsa sun yi alkawari da mala'ika jibril da ya zo ziyarce shi mala'ika jibril ya saba lokacin bai zo ba da ya dawo sai manzo Allah ce masa me yasa ka zo yace na zo ban shiga saboda mu mala'iku ba ma shiga gidan da yake da kare ko da hoto